Dole ne wannan labari ya girgiza ka bisa abin da ya faru akan tsohon janar ɗin soja mai ritaya game da 'yan ta'adda da suka kama shi tare da matarsa da kuma yin sanadiyyar mutuwarsa har izuwa lahira. Kafin mu shiga cikin labarin ga abin da ɗanshi ya bayyana. Mahaifinmu bai da tarihin ciwon suga bare hawan jini kuma har yanzu mahaifiyarmu tana tsare a wajen 'yan bindiga har yanzu ba a sako ta ba. Dukkanin wanda ya ce an sako mahaifiyarmu ya bayyana cewa ƙarya ne abin da ya faɗa. Wato ɗan marigayi Janar Rabe Abubakar mai ritaya. Janar Abubakar Rabe mai ritaya tsohon darakta na yaɗa labarai na rundunar sojojin Najeriya ya rasu ne yayin da yake hannun 'yan bindiga bayan an sace shi tare da matarsa a jihar Katsina. Rahotanni daga gwamnatin Katsina da hukumomin tsaro sun ce ya mutu ne sakamakon matsalolin rashin lafiya da yake fama da su, especially ciwon suga da hawan jini, wato saboda rashin samun kulawar lafiya a lokacin da yake tsare. Idan har ba ku manta ba, mun ba ku labari a farkon cewa ɗanshi ya fito ya bayyana cewa shi dai ya san da cewa mahaifinshi a tarihin shi ba shi da hawan jini sa'annan kuma ba shi da ciwon suga kwata-kwata. Ya bayyana cewa hakan ba shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifinshi ba, amma kuma kun ji abin da gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa wannan shi ne sanadiyyar mutuwar mahaifinshi a hannun 'yan bindiga saboda rashin kulawa da ya faru. Shin yaushe ne aka sace shi? An sace shi ne a ƙarshen watan Mayu yayin tafiyar shi a yankin Matazu na jihar Katsina. Duk da ƙoƙarin ceto da hukumomin tsaro suka yi, ya rasu ne kafin a samu nasarar kuɓutar da shi. Allah ya ji ƙanshi sannan kuma Allah ya mai rahama gaba ɗaya. Wannan lamari za mu iya bayyana cewa akwai abin da ke faruwa. Shin me yasa hukumar jihar Katsina ta bayyana lamarin da ba shi ne abin da ya faru ba? Ga shi dai ɗan nashi ya fito ya bayyana cewa hakan fa sam ba gaskiya ba ne ba, mahaifinshi ba shi da ciwon suga bare hawan jini. Shin me ye dalili? Kuma me ye abin da ya sa hukumar jihar Katsina ta bayyana hakan? Ko ta ɓoye hakan ne domin jin kunya a ce an kashe wato tsohon sojansu mai ritaya a hannun 'yan bindiga, wa'inda za mu iya bayyana cewa tabbas ta'addancin da ake a Najeriya gaba ɗaya, especially arewacin Najeriya, duk da har yanzu ya anta zuwa kudanci, rashin ɗaukan mataki ne. Domin alhakin na kan wato gwamnatin Najeriya, gwamna, shugaban ƙasa da dukkanin wani mai ruwa da tsaki, kai hatta sojoji suna da sa hannu kuma da alhaki game da kawo ƙarshen wannan ta'addanci, amma kuma sun ƙi ɗaukan matakin. Yanzu abin ya wuce kan mutanen gari ya kuma har da kan jami'an tsaro. Sa'annan kuma ɗanshi ya ƙara bayyana cewa dukkanin wanda ya ce an saki mahaifiyar shi ƙarya ne, ya fito ya nuna ta idan an saki wannan mahaifiyar tashi. Me ye abin da ya sa gwamnoni ko kuma in ce gwamnati da kuma jami'an tsaro suke bayyana labarai daban-daban? Abin da aka bayyana daban, abin da ya faru daban. Me yasa ake samun irin wannan matsaloli? Ba za mu ce ba. To dai abin ɗaya da mu iya bayyana cewa shi ne kamar yadda muka yi addu'a bayan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai. Ita kuma mahaifiyar tashi Allah ya fito da ita cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Amma wannan abin Allah wadai ne ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, domin a lokacin shi ne wannan abu ya bunƙasa kuma su nake girmama a koda yaushe. To da Allah ko dai ya san yadda zai kawo ƙarshen lamarin, ko kuma dai shi kuma a sauke shi kan karagar mulkinsa a shekara ta 2027, domin lamarin bunƙasa yake kuma sannan girmama yake a koda yaushe.